Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Wa haka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan hoton da kuke kallo kusa da ni aka ce babban likita ne a ƙasan Amerika. Wannan wani babban likita ne a ƙasan Amerika ne ke koya wa mutane cewa idan sun shiga yanayi na wato kunci a ƙirjinsu, ya ce idan mutum ya ji kunci a ƙirjinsa sannan ya ji numfashinsa na sarƙafe masa, to ya ce mutum ya yi irin wannan kwanciyar da ya yi. Kun gani kamar sujjada, ya ce mutum ya yi irin wannan abun da ya yi. Ya ce in dai kai wannan abun ka kwanta kamar da ya kwanta, kuna gani kamar da sujjada. Ya ce idan mutum ya yi irin wannan, ya ce to cikin gaggawa wato oxygen zai shiga cikin huhunsa da zuciyarsa. Idan mutum ya yi wannan, ya ce cikin gaggawa oxygen zai shiga cikin mai huhu da zuciyar mutum, to mutum zai daina jin wannan kunci a kirjinsa, zai daina jin wannan sarƙafewan numfashi ɗin. Muka ce likita, Allah saka da alheri da wannan ƙoƙarin da kake yi, amma wallahi shekara 1400 da suka wuce baya, mu Kur'ani ya riga da ya koya mana wannan. Kur'ani ya riga da ya koya mana wannan. Aina a ƙarshen suratul hijri Allah maɗaukakin sarki ya ce wa manzon Allah, walaƙad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Allah ya ce wa manzon Allah, haƙiƙa mun sani wato ƙirjinka na shiga cikin ƙunci, kakan shiga cikin yanayi na ƙuncin ƙirji saboda abin da kafirai suke faɗa maka. Allah ya ce wa manzon Allah, mun san kana shiga cikin yanayi na ƙuncin ƙirji saboda abin da kafirai suke faɗa maka. To me za ka yi saboda samun sauƙi? Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Allah ce manzon Allah kai sujjada, in dai kai sujjada to zaka samu sauƙin wannan abin da kake ji na kunci a ƙirjinka. Allahu akbar. Allah ya ce manzon Allah kai sujjada. Kun ga wannan abin da ya dan Allah ɗan uwa mai raba shi da sujjada, kawai shi dai bai sa goshin sa bane a ƙasa saboda kafuri ne, amma dai kun gani kamar sujjada. To shekara 1400 da suka wuce ba dama Allah ya ce manzon Allah idan ka shiga yanayi na kuncin ƙirji to kai sujjada. sabbih bihamdi rabbika, sannan kai sujada da ma za kai subhana rabbiyal ala, kai ruku'i subhana rabbiyal azim. Allah ce manzon Allah kai sallah, kai sujada, zaka samu saukin wannan abun da ke damunka. Allahu akbar. Yan uwa, sallah kenan shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa sallah hafizatun lis-sihha. Ibn al-Qayyim ce sallah na karewa mutum lafiya a jikinsa. Wallahi sallah wani babban asibiti ne wanda ke kare mutum da cututtuka masu yawa. Gashi kuna gani ga wani babban likita a ƙasar Amerika yana tabbatar da wannan magana na Ibn al-Qayyim. Sallah wallahi na kare wa mutum lafiya a jikinsa. Bawan Allah, wallahi Allah ne kaɗai ya san cututtukan da suka tinkaro ka, suka kawo maka hari. Sallah ya kare maka wa'annan cututtukan. Kai ma musulmi mai sallah wanda baka da lafiya, Allah ne kaɗai ya san yanda da cutar nan naka zai illata ka, amma sallar ka ya rage wa cutan ƙarfi, saboda sallah hafizatun lisihha. Sallah wato na kare wa mutum lafiya a jikinsa, dafi'atun lil adha. Sallah na tunkuɗe wa mutum duk wasu abubuwa wanda za su cutar da shi. Sallah na kare mutum da dukkan wasu abubuwa masu cutarwa. Sai Ibn al-Qayyim ce mufrihatun lin nafsi, sannan sallah na sa mutum farin ciki a cikin zuciyarsa. Sallah na sa farin ciki a cikin zuciya. Shi yasa manzon Allah yakan ce wa Bilal, arihna biha ya Bilal. Sallah kenan. Haka muna gode wa Allah madaukakin sarkin da ya samu cikin masallata. Ɗan uwa, mu rike sallar mu hannu bibiyu, saboda shi sallah alheri ne duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.